Daga 'yar goge-goge da shara ta zama shugabar ƙasa. Yes, ta zama shugabar ƙasa. Wannan ita ake kira da Halima Yaƙub, shugabar ƙasar Singapore. Ita ce mace ta farko kuma musulma da ta mulki ƙasar Singapore. An haifi Halima Yaƙub a shekarar 1954 a ƙasar Singapore, yayin da mamanta ta kasance 'yar ƙasar Malawi, babanta kuma ɗan ƙasar Singapore. Maman Halima Yaƙub ta rasu. Bayan rasuwar mamanta, 'yar uwarta ta ci gaba da rainonta har zuwa girmanta. Halima Yaƙub ta karanci ɓangaren lauya a Jami'ar National University of Singapore. Halima ta riƙe muƙamin kakakin majalisar ƙasar Singapore daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2017. Sannan ta ƙware a fannonin siyasa daban-daban, wannan ne ma ya sa 'yan ƙasar suke mata kallon jajirtacciya kuma gogaggiya a fannin tafi da mulki na ƙasar ta Singapore. Wannan ne ma ya ba ta damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaben shekarar 2017 wanda za a gudanar. Halima ta lashe zaɓe ba tare da hamayya ba a ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 2017, inda ta kammala mulki a ranar 13 ga watan Satumbar shekarar 2023. Ta gudanar da mulki cikin salo na lumana, tausayi da jin ƙai. Wannan dalilin ne ma ya sa shugabannin ƙasashe a wannan lokacin suke mata kallon gogaggiya, sannan kuma shugabar ƙasa mafi son zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Don a wannan lokacin ta sadaukar da rayuwarta wajen ganin kan al'umma ya haɗu guri guda, sannan kuma an wanzar da zaman lafiya a ƙasar ta Singapore. Ta kawo wa ƙasar ci gaba ta hanyar janyo masu zuba hannun jari da bunƙasa kamfanonuwa har ma da fannin ƙere-ƙere. A wannan lokacin tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kaso mafi tsoka a wannan shekara. Wannan shi yake nuna cewa babu maraya sai rago, sannan kuma duk wanda kaga ya ce ya kasa to bai jarraba ba ne. Mai sauraro kar ka manta, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.